Assalamu alaikum, kuna tare da ni Fatima Mohammed a kan YouTube channel. A yau za mu haɗa madarar maman dudu ko kuma in ce madarar iloka ko in ce majinar bature. Ga sukari da madara, haka zan zuba su a tukunya, sai in ka madarar ruwa, haka sai in zuba. Ba shi haka, in mutum na so da yawa sai ya ƙara, in kuma na son daidai haka to shi kenan. Yanzu ga shi haka sai in ɗora akan wani. Farko zan fara jujjuya sana in tabbatar sun juyu sosai. Kuna tare da Fatima Mohammed a kan YouTube channel ina, ku danna min subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi min like, ku yi min sharing in shawar ku na WhatsApp da Facebook. Ina yi muku fatan alkhairi. Ga shi haka kuna juya, amma mutum sai ya rage wuta ko ya tsaya a wurin saboda madara tana bauri. Ga shi haka kana juya, kina juya saboda kar ta kama daga ƙasa. Ga shi haka kun gani tana caccanzawa, za ta ɗau lokaci haka zuwa minti 15 haka ko sama da haka. Ga shi haka bayan nan za ki samu gotan ki mai kyau haka. Ku ga na sa kaɗan nake sa, ba da yawa ba. Ga shi haka yanzu nan na kammala, sai ki ka yan madara a gefe kaɗan da kaurinta sai ki zuba. Za ku ga ta yi ja, za ku ga kuma waccan ma in na buɗa ita ma yanda take. Nan karama ce da ni, wannan kamar ina son wani abubuwan za ku ji na ce muku gashi na sa wannan. Za ma ku gani kamar ina ɗan haɗa su hala, wasu wani abun wanda nake buƙatar zaƙi zan sa a ciki. Gashi haka irin na wannan kiremar da na taɓa muku tana nan ita ma, wanda bai gani ba zan ɗora mai link in insha Allah za ku gani. Zan ɗora muku link in a ƙasan bidiyon nan. Gashi haka sai ta huce, sai mutum ya sa ta a robarsa mai kyau, sai ya adana, ya sa ta a firji ƙasa wurin sanyi. A shakan za ku ga ma wannan in na buɗa ta kalar su ɗaya kaɗan, wannan in tafi waccan. A shaka ku ga kamar ba ta yi kauri ba, amma ta yi daidai yadda ake so, saboda bayan nan tana haɗa kanta. A shaka idan mutum ya bata sama da haka ta yi tafi haka to baki za ta yi, amma mutum ya bata haka shi kenan. A shaka yanzu za ku ga zan buɗe waccan ma, za ku ga yadda take zuwa ita ma kalar su ɗaya da wannan. Ita wannan ta kamfani ce, ita kuma wannan kun ce maman dudu take kome. Kuma nan gashi wasu sun ce maman wasu sun ce majinar bature, wasu sun ce madarar iloka. To gashi haka kun ganta, gashi na sauya ta, amma nan da ɗan ɗumi. Kun ga abin ya ɗau jibi. Kuna tare da Fatima Mohammed a kan YouTube channel ina, ina muku fatan alkhairi. Gashi haka za ku ga wadda zan buɗe.